duk wani wanda ya taimaki Buhari ya kari, duk mai 200 jari ya kari, duk mai miliyan 1 ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na kenan za a taimaki mutane, amma a ƙarshe su ɗin her suka kari. Kuma na bakin yanzu na jira ko wani ɗan kan na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani tumu da shi, tumu da mai gidan shi, tumu da ƙololuwan ma ba abin da zai ba. Na san komai, na san iya kullen da aka yi, duk wani kullen da aka yi na Bola Tinubu bai faɗi na sani. Duk wayanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne wasu maza nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba hada wani abu. In dai ni ba za a ba mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidiman. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati a cire su. Idan an cire sankan ne kwanta, in ba haka ba yanzu azdan ne kwanan nan ya kace hanya Abuja. Abu ya kace abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya kace sai dai a kawo miliyan 10 sai dai ga mai aiki wajen miliyan 200 tare a gidana da buhunan shinkafa, su kuma yan gidan suna ta kuka ga yaya ana cewa ai rara ya tafi ai wani kokari ka gani haka zan tafi kenan. To wannan tsari ba zan yi hakuri din wancan ba, kuma ina jira duk wani wanda zai iya martani ko kuma dan gigin nashin gwamnatin Tinubu yanzu ya ce zai mun wani duk duniya zai yi mahaukaci in ban da Tinubu ba wanda ke da ba da gudunmawa. Sabiku Awolu ina bayan liman, ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ko ni zai samu, liman na waigowa in zai waigo in dai me aka ce in dai bai samu kashin ba ko riba in ba samu ganin ba so ne a gurin sai Aminu Bello misali. Kuma yanzu Aminu Bello sai me aka ce Aminu Bello sai shi shira ina inda dai gurin Aminu Bello misali lokacin muna wancan lokacin ina kai korafin Buhari sai ta in yi hakuri. Don na ce in ce in yi hakuri shi mana Abuja da wuri. To wani hakuri sai malami hakuri. To muna hakuri amma ba hakurin talaka da Buhari ba. Ka san hakurin talaka da Buhari karshe darma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi hakuri, a ci gaba da hakuri, a ci gaba da hakuri, sai masu ba shawara suka ce ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga darma idan an zuwa talakawa za su narke, amma za su murmuri daga baya. Sai ce a ji a zuba. Ka san mai darma canjin kuɗi. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan su gaske. Buhari damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa ba wani abu bane. Lokacin da muka mulki hannun PDP mun fito duk an faɗa an ce ƙasar nan yanzu aka ci take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari rubutu yanzu. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu ban koyi mu koma kawai mu dinga nuku ana daga mana kwali, ana daga mana menene. Ciyaman a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafar gwamnatin shugaban kasa ko wani shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin kayi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wata tafiya. Na yi. To nisa. Na yi da na sani bangare ɗaya ban yi ba. To daya. Dalili bangare ɗaya da na sani kyakkyawan zaton da na yi ban yi kokari na yunkura na biyan da ra'ayin talaka suke ba. Ne aka da sauran 'yan midiya sun fito suka dinga da Buhari amma ni ne karewa. Kuma da na san abin da ke kasa ka san ce kyawun da to da abin da kai da shi kana ganin zai iya yi ko mai yiwuwa ne, saboda ka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa bane in ka sashi a gaba. Na biyu inda bai na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta iyali na ta yan uwana da ta wa'annan ƙarfin ga sasanin ga wani ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba su gudun ba. Abin da muke magana a nan magana ce da kamar yadda ka faɗa yanzu da na sani ban yi ba saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar zaton da na yi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu wanda kuma ta zo ta ma illa mai ne aka ta ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsin ba mutane. Sai da Buhari damar da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru me na ɓoyewa. Lokacin da muka ansa hannun gudunar haka muka fito muka faɗa. Ƙasar nan a dagula take a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take yanzu mun isa ba za mu faɗa ba.
a fito a faɗa Buhari ya ta kwalkwala ƙasa ya kace komai kafin tenisi ya kai minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa mummuna ganin ƙarya yake ya ce wannan ƙasar yanzu ba wanda zai gaji Buhari sai dai gaji mushi. Ka muna ganin da kudin adawa ne. Amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka bin shaka. Amma abin nan a cikin kowa yake. In Najeriya sun fito yanzu ya kace kwanan arewa aka fito ana cewa ya kace rara ya fito da kwali. Rara ya fito da kwali. An dauki mutane a arewa an yi kaza ne shiru na yace ko san me zan shiru saboda ni ina da shawara da ke kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban kasa ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta ka gaya mai gaskiya komai su ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya ni ban kyauta ba a fito kawai a faɗa zai yiwu ko ba zai yiwu ba abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba duk wata farasta da Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin ba ta kashe ta sai an motsa take mutu saboda haka dan ma Allah ya taimake mu shi da ya zo a shirye yake shi shugaban kasa maganar subsidy ya kuma ta rubuta na kasa talaka hankali yanzu ya kuma motsi subsidy tun kai shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi da tunin biya zo in ka je ka bincika budget tun da kai dan jaridu ne za ku iya bincike kafin Buhari ya tafi ba budget ba kudin subsidy a cikin budget shi da ya zo cewa ya no more budget shi ne da fi shi maimakon ya ce an cire budget kafin zo kaga ya faɗi gaskiya kenan ba shi ya cire ba wanda ya tafi shi ya cire shi sai ya ce no more budget tun da shi ya rike duk bala akan shi mu ma dan ba a so mu faɗa din wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a dan faɗa ba ana ta lakalaka ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya ma wanda ta shi gaskiya ba da aka can daga kwali da na zo da na daga na ce ai tun ba zai yiwu ba an daga kwali ai tun da an dauki mutane arewa ni na sani na faɗi dalilai na ce gwamnatin Buhari gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara ta kudin Buhari an faɗi hujja ba hujja biyu zan bayar a iya ɗan da ka ta misali na daga hawan Tinubu yau wata 3 da yan ya kace wata 4 da yan kwanaki mutum nawa kaje an dauka hanya Abuja baka san yadda ake yi ba baka san me aka yi ba baka san ya security ke ba amma ba za a zo a gaya maka ake security ba daga hawan shi zuwa yanzu ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa duk wanda zai hau sai dai a wani abu mutum ba idan na dauki wannan ba wani abu ne daga mun hankali a duniya kamar iyakace hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa saboda kullun a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wani abu saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa yayi shekara 7 gwamnati ya kace hanya Abuja ba ta biyuwa to ko raƙumi ba zai ga mana arewa raƙumi ba za ga mana arewa mutanen Najeriya kana dan arewa zaka ji kan dan ba nan lokaci daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce ban san wannan watan da aka wuce ba an karɓo mutum 560 hannun bindiga ka san wannan maganar 560 har da shi da ma kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba misali za a ce yau rana ya banna to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi wanda ya turo rana kawai ya zo yana ai ga mu za mu zo mu rana zai ga cikin ki zai gaya masa zai ga rana Allah da kuma fita ne sai ya banna kuma ya zo na saboda ka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutanen hanyar Abuja tunda ya hau mi kaji an yi saboda kuma mutum 500 sun nan akwai source na an yi wannan da gaske ne to tunda na san an kawo mutum 560 to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba a ce an ɗauki mutum kaza ko kaza ni in zo ɗauka ne ba zai yi ba saboda dole sai na yi uzuri akan wannan ko da ya bani mukami ko ya bani minista ko bai bani ba ko kan ma ya neme ni amma dai a adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya shekara 7 muka yi hanyar nan duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala in kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa wallahi ba za su bashi ba sun dinga kuka kenan sai dai in bayan da za su kuma ba har nake mulki dan arewa ne